kira na ta sai. Okay. Karka da sai ka fito. Wannan yarinya yadda aka yi. Yam Shadow ne kawo ta gidan nan. Tab to alquran wa wallahi ita ce wacce na gani nake so. To alquran in je in gaya mata ba in je mata alquran Allah sai dai ai bi ba. Wala gani. Wala. Yawa. Lala kina jiran wani anan? Ina jira M Shadow. Wa? M Shadow. M Shadow. Amma nan baki san shi ba ko? Lafiya? To alquran in gaya miki. M Shadow tsohon kidnap. Nan gidan mutane ke kawo ki ajiya gidan. Yanzu bai ga lamba kowa ba? Ai tawowa da ke zai dinga miki ƙarya kina shiga. Nama sai an kawo kuɗi. Da haka wallahi ki so ki wari. Kin ga tafiya ta. Ai ban ga ta zama ba.